inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum al'ummar jihar Katsina. Kamar yadda ku sani, ni ce Hajiya Saratu Sa'a Musawa, shugaban gidauniyar Mata Zalla Development Foundation. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'ummar jihar Katsina muna cikin wani mawuyacin hali na tashin hankali na fargaba, musamman yan ƙauyuka. Muna cikin wani mawuyacin hali. An ce in gemun dan uwanka ya kama da ta shafa mana kama. Duk abin da ya shafi mutanen Faskari, Ɗandume, Sabuwa, ƙauyukan kankara, akwai har ya gangaro ya zo ga garin Makasu da Batsari. Wannan tamkar ya shafi wanda ke cikin jihar Katsina. Jinin mata yana ta zuba da na ƙananan yara, jinin mazaje yana ta zuba, ana ta kashe mutane kamar ana kashe dabbobi. 'Yan ta'adda sun mai da jihar Katsina tamkar birnin Iraki. Mai girma shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari, mai girma gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari, ku sani talakawa ne su suka zaɓe ku, su suka zo suka zaɓe ku, su suka yi ku cikin rana, cikin sanyi, cikin ruwa, cikin iska. Mai girma shugaban ƙasar Najeriya, don Allah, don girman Allah, mai girma gwamnan jihar Katsina, don girman Allah, ba mu raina abin da kuke yi ba, amma muna kira da babban murya, ku taimaki al'ummar musulmi, ku taimaki al'ummar musulmi a kawo ƙarshen wannan bala'o'i da muke gani. Rayukan al'ummar jihar Katsina da na ƙasa baki ɗaya rataye suke a wuyanku. Ku kuka yi rantsuwa da Ƙur'ani cikin watan Ramadana cewa za ku riƙe al'umma tsakaninku da Allah. Allah yana ji, yana gani. Kasancewar ku iyaye, wannan saƙo ne muke miƙa kai tsaye zuwa ga mai girma shugaban ƙasa da mai girma wannan jihar Katsina. Kowa ya sani a wannan kafa ba mu da wani abu faɗi face mu faɗa ayyukan ku na alkhairi, kuma sanin cewa ku mutane ne na gari, mutane ne na alkhairi. Shi yasa ko da yaushe muka bayan muke fitowa mu faɗa ayyukan ku na alkhairi. Wannan ba zai hana mu faɗi muku abin da ke damun al'ummar jihar Katsina ba da na sauran karkarorin mu. Kun sani wannan, mun sani mu ma. Yau mutum ko da yaushe yana cikin fargaba. Yanzu an ɗauki mutum tamkar dabba ma ta fi shi daraja. Mai girma shugaban ƙasa, mai girma gwamna, ni an dage, sai an dage. Ko yaki da ake yi ba a taɓa mata da ƙananan yara, amma yanzu muna cikin bala'i da tashin hankali wanda kan mai uwa da wabi ake a kashe mazan, a kashe matan, a kashe ƙananan yara. Mu dai mun ce muna zaune da ku tsakani ga Allah. Idan kun yi gaskiya za mu gaya ma al'umma, idan an yi ba daidai ba za mu gaya ma al'umma. Saboda haka mun tabbatar da cewa dukkan inda muka yi mutane mu suke tarba su ce mun sa an zaɓi gwamnati, gashi nan yanzu an ki zama lafiya. Saboda haka dole mu fito mu gaya muku gaskiya. Mun san kuna yi, amma kira na gare ku shine dan Allah, dan Annabi, a kawo mana ƙarshen wannan abu, wannan fitintunu, dan girman ma'aikin Allah a kawo ƙarshen shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. So please, you guys should subscribe, like and comment below.